Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A yau insha Allah za mu yi bidiyo ne akan wani sirri na YouTube. Mutane da yawa suna kallon YouTube amma ba su san ya za su yi downloading ɗin bidiyo daga kan YouTube ba. Sannan ko da sun yi downloading ɗin ma ba za su iya turawa wani ba. Sai dai su kalla su bar shi a cikin wayansu. To akwai masu mun tambaya cewa ya za su yi downloading ɗin bidiyo daga YouTube su ajiye a wayansa su tura ma wani. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai wanda suke amfani da YouTube channel suna samun matsalar copyright. Ma'ana abin da ake nufi da copyright, in ka ɗauki bidiyon wani ka sa a tasharka, YouTube za su kama ka. Idan suka kama ka sau ɗaya, sau biyu zuwa uku za su iya kulle ma tasha. To shi yasa na ga ya dace a yau na kawo muku wannan hanyoyi biyu. Ga masu amfani da YouTube channel akwai hanyar da YouTube ta bada domin ka samu bidiyo, kai ma bidiyon nan ya zama mallakinka. Alal misali, wanda ba shi da ƙarfin yin bidiyo zai iya amfani da wannan hanyar domin ya samu bidiyo, ya yi mashi editing, ya maida a sa a tasharsa shi ma. To ba tare da ɓata lokaci ba sai mu buɗe YouTube kamar haka. In ka buɗe YouTube kamar haka, yawwa mun buɗe YouTube. To kamar yadda kuke gani, idan kana son misali in sa comedy, idan kuka duba wannan bidiyoyi ne na ban dariya haka misali. To idan ka shigo haka ga masu amfani da YouTube, to ba za ka danna wannan bidiyon ba, sai ka zo nan sama inda wannan ɗan ɗigo-ɗigon yake, sai ka taɓa wannan ɗigon. Kamar yadda kuke gani ga wani wuri nan an rubuta Creative Commons. Sai ka taɓa Creative Commons, sai ka zo ka taɓa Apply. To kamar yadda kuke gani, waɗannan wanda kuke gani, yanzu in ka ɗauki wannan bidiyon, yanzu a nan ciki duk bidiyon da ka gani, wannan bidiyon YouTube ta baka dama ka ɗauki wannan bidiyon ka canza masa editing, ka dawo da shi ka ɗora a tasharka kuma ba wani matsala. Kamar yadda kuke ganin waɗannan bidiyoyi gaba ɗaya. Yanzu misali mu ɗauki wannan bidiyon. To idan kunna bidiyo haka, idan bidiyon haka bari ya buɗe sai ku ga inda ya kamuwa kafin ka ɗauki bidiyo. Akwai net. To mashi wani abu nan da aka isa wani gwan da script. To idan kayo Creative Commons as rubutun ne, shine yake baka shaida duk gani da wannan rubutun. Downloading ɗin shi za ka yi a YouTube. Amma abin da ake so ka yi mashi editing, ka ɗan canza wani abu. To na farko kenan. Sai abu na biyu, misali kana son fina-finan Indiya, sai ka rubuta Indiya Hausa misali. Misali wannan bidiyon ya yi min ko ya yi maka, kana so ka yi dawo ɗin shi. To maimakon ka danna da wannan bidiyon, abin da yake ne sai ka zo
sai ka taɓa sharing. Ka sa sharing, idan ka sa sharing gashi nan ya buɗe. Dama a wayanka ka riga ka yi downloading wannan software wanda ake ce ma Vidmat. Wanda ba shi da wannan Vidmat gashi nan, sai ka je cikin Play Store ka rubuta Vidmat, za a kawo ma ita. In ka sa sharing ba ta haka. To bambancin wannan downloading ɗin da wancan kenan, wanda za ka sa downloading kawai. Wannan idan ka zo wajen downloading ka ga abin da ya burge ka, za ka sa sharing. In ka sa sharing zai zo maka zuwa Vidmat ɗinka, sai ka taɓa Vidmat. Idan ta buɗe Vidmat ɗin, yanzu akwai matsalar network, amma idan a yankin ka baka da matsalar network to ka gwada wannan. Za ka yi downloading cikin kwanciyar hankali, sannan zai gama kuma za ka iya turawa wani a wayan sama. To kamar yadda kuke gani gashi nan, mu ma Vidmat ɗin tana niyyar buɗewa. To kamar yadda kuke gani gashi nan, da na zo downloading kun ga inda na taɓa sai na danna sharing. A maimakon na sa downloading sai na ce sharing. To kamar yadda kuke gani gashi nan zai kawo maka zaɓi kala-kala. Akwai MP4, akwai higher quality, akwai ƙaramin quality. To daga nan kawai abin da ake so kawai sai ka zo nan sai ka taɓa download. Kana taɓa download, wannan bidiyon za ka iya tura ma kowa a wayansa, za ka iya kalla kuma ka tura. To ana muka kawo ƙarshen shirin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna wa sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci. Mun gode kuma sai mun sake haɗuwa.